sake farfado da duk wata siyasa girka ci gaba mai dorewa na ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar. To a wajen wannan biki amma kuma kamin a kai ga kaddamar da magana shi kan shi tsarin na transition, wato akwai babban bikin ƙara ma shugaban ƙasa Brigadier General Abdurrahman Chani a ƙara mishi gala daga yau ya koma General Darme, wato gala mafi girma ya zuwa yanzu da wani jami'in soja ke da ita a cikin ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka yi tsari akwai da farko jawabi na ministan da ke kula da harkokin cikin gida General de Brigade Muhammad Tumba, wanda zai yi ma baki mayan baki da suka halartu wannan wuri jawabi na barka da zuwa, jawabi na lale marhabin. To bayan wannan jawabi na shi ministan da ke kula da harkokin cikin gida, kamar da aka bayani, wato za a sa hannu akan babban kundin da ya shafi duk wani tsarin da za a yi domin gudanar da wannan mulki na riƙon ƙwarya na sake farfado da harkokin tattalin arziki, kyautata jin daɗin rayuwar al'umma da ita kanta siyasar jamhuriyar Nijar. Sannan kuma daga nan, wato idan Allah yarda, za a wuce wajen yin wannan biki na karama shugaban ƙasa gala, a canza ta daga galan General de Brigade ya koma General Darme. Wannan ita ce ya zuwa yanzu gala da wani jami'in soja mafi girma da wani jami'in soja ke da ita a nan jamhuriyar Nijar. Tunda a can baya idan kun yi la'akari, wato irin su General Salu Jibo shi General de Corps d'Armée ne, alhali General d'Armée yana gaba ga General de Corps d'Armée. To kenan babban biki ne muhimmi za a gudanar da shi a ranar ta yau a nan ɗakin karɓar mayan tarurruka na ƙasa da ƙasa Mahatma Gandhi da ke nan birnin Yamai, inda musamman tuni dai kamar yadda kuke gani mayan baki suka riga suka zo domin halartar wannan biki, wanda daga yau ne za a soma gadan shi wannan mulki na riƙon ƙwarya, sabon tsari da zai ba Nijar dama sake fuska, da zai ba Nijar dama sake tsari, da zai sa daga nan gaba hakikanin gaskiya ita kanta ƙasar ta Nijar ta sake alƙibla wadda za ta bata damar ci gaba na gari, ci gaba wanda kowa ke bukata. Kaɗan kenan daga cikin ire-iren abubuwan da za su wakana a wannan ɗakin taro na ƙasa da ƙasa Mahatma Gandhi da ke nan birnin Yamai, wanda ba shakka babbar rana ce da za ta shiga tarihin ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar. Décret numéro 2025-159, barre P, barre CNSP, barre MDN, du 25 mars 2025, portant promotion au grade supérieur d'un officier général des forces armées nigériennes au titre de l'avancement exceptionnel pour l'année 2025. Le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État, après avis du Conseil supérieur de la défense nationale, décrète, article 1er, est promu au grade supérieur au titre de l'avancement exceptionnel l'officier général des forces armées nigériennes dont le nom suit pour compter du 25 mars 2025. Au grade du général d'armée, le général de brigade Abdurrahman Chani, matricule OASM. Article 2. Le ministre d'État, ministre de la Défense nationale, est chargé de l'application du présent décret qui sera publié au journal officiel de la République du Niger. À présent, le général d'armée, Abdurrahman Chani, président de la République, chef de l'État. Bani, aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu na 'yan ƙasanmu Niger. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Niger zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe, ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lissahi, duka waɗanda ke juya maganarmu suna cikin wannan jerin da na gai.
mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure sun amshi kuɗi sun cuta ma ƴan uwarsu kurdai na societe civil ba su karewa waɗanda sun ka amshi kuɗi sun ka je sun kai ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa yau su ne kake gani suna tashi suna ɓaɓatu ni na san da su Allah ya san da su wannan ya isa mutanen nan kakuyi dibin wani arzikin duniya an ka ba su na ga waɗanda an ka ba jika 200 na ga waɗanda an ka ba miliyon na ga waɗanda an ka ba miliyon 2 na ga waɗanda an ka ba miliyon 4 don su cuci ƙasarsu don su cuci abokan gwagwarmayarsu mun san da wannan amma matsayinmu ba ta yiwuwa mu hito mu ce wane da wane da wane da wane don abin sai ya mai ta ɓarke ya mai ɓarkewa za ta yi wani sakamako sai Allah ya yi ma Nijar sakamako mu duka 'yan ƙasa ya kamata mu roƙi ƙasanmu Nijar gafara don duka muna da laifi mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasanmu muna ji muna gani ɗazu na gayi na ce gyado sai ku shi ne ya ce in ka ga mutum ya mari aljani ya zo ya zamna ko ya kwanta hankalin shi kwance bayan matashi to ka tabbata da wannan mutumin bai da hankali shi ya ce akwai wani tuni baya amma ni na san da mutumin bai da hankali ne to mu ba aljani guda ne mun kamara ba kuma da mun kasan mun mare su dubaye sai nsp ba ku taba gani inda mun ka zo mun ka kwanta bayan mata ba mu ce a mun mari aljannu dubaye da dubaye mu zo mu kwanta daren daƙam mun san ba daren daƙam ba ne sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren daƙam ba ne son ƙasa ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa amma sai na gajiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su tai kai kasa inda ya kamata a tai dami baka tai kai ba ɗan ƙasa ba ne fitina waga tun da ta fara sojan Niger nawa sun ka mutu wannan bai isa sakamako ba wannan bai isa darasi ba kusan da sojayenmu masu son ƙasanmu ne babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Niger wannan bai ishe ku darasi ba amma sai ka ga mutum yana nan ya mai kwancin shi ƙauyensu ma shina yi wa ya yi shekara 20 bai je wa ya can ba tun kan tashin hankali ma ya fara akwai waɗanda an aihe su sun aihaha ba su san ƙasarsu ba ba su san garinsu ba ba su san gidansu ba can na gado waɗannan su ne za su zowa su ce za su yi masojawa sanin ya kamata mu yi aiki da hankalinmu mu bar aiki da son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina shi mun ka yi shekara 100 da wani abu ina mun ka tahi kullum gidan jiya gona wa to ya kamata mu yi mu kanmu hankali gidan jiyan nan ya zamanto gona alheri gona ci gaba da raida Allah mu ci gaba da roƙon Allah tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu amma mu kuma karnanmu ba kuyu ne ba kun san kuyu ko to ko ba su komi suna kama zomo suna kama kai zaki ma kama su kai sojanmu Nijar zaki ma ba su bari kama za su amma kan su kama zaki sai 'yan ƙasa duka sun zan zakoki ba kuraye ba mu ceci ƙasanmu Nijar
da ya kamata mu ceta. Allah ya kama muna mu ceci ƙasarmu Niger ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciya hankali. Mu bar hitowa muna ɓaɓatu bai gyara komi sai abin da ya ɓata. Mu bar aiki da zuciyarmu da son rai da son zuciya, mu yi aiki da hankalinmu. Da mi hila hala lady non